This is the best music for greenhouserecord.com. Ambriya, gurin ka fara. Ana jina ta matsa da ibada. Me yake faruwa? A dole mu matsa da ibada. Ƙasa an samu yanci amma kamar ba a samu yanci. Kamar ya ba. Yau fa shekara 60 da wani abu malai ya mana cikin wannan yanayin ne suna. Ba gani ba ne? Zaɓe fa ka san ya mutu. Yau bai 'yan kwanaki kaɗan. Shi yasa na matsa da ibada akan waccan jam'iyyar ta mai kyakkyawan niyya akan 'yan ƙasa. Wato jam'iyyar injiniya da Karabi. Ko ita ce wannan dai wannan wacce na ga ana. Ita ce wannan NNPP ga ta a hannunka amma malai haka wanda baka sani ba ita ce. Masha Allah. Dan Allah da annaba a je a gaya wa iyali a dage da addu'a kuma a zaɓi wannan jam'iyya ta mata NNPP. Mu fa in Allah da ita ce mafitan in Allah ya san gaskiya. Dan haka na kama alamar jam'iyya ta tauri ita Alama ce ta da kai ita ta zo ta nuna mu ballot paper na ta nuna ba. Allah ya maka albarka wallahi bana akan wannan jam'iyyar ta NNPP na rantsi da Allah ba gudu ba ja da ba Shi yasa kana gani? wannan ita ce fa jam'iyyar mu ta NNPP alamar kayan da sannan alhamdulillah wato na ji daɗi sosai da Allah ya sa na shirya tsabdan zaɓe mai girma Abdulmumin Jibrin Koka a gidan da kai kaɗai ba da dukkan ƙasa Najeriya. nake so mu zaɓi injiniya da Karabi Musa Kunkusa a wannan jam'iyya ta kayan marmari sannan a nan kiru da bibeji kamar ta jirgi yana nan to mu so muke mu zaɓi mai girma Abdulmumin Jibrin Koka sannan a Kano ta kudu kar kawo Ismaila ya zo ya bayyana dan